menene hukuncin rataye hoto ko zane a daki ko a bango abinda malamai masu takiki suka ce rataye hoto a bango ko zanen ne ko kuma wanda aka dauka a cikin daki din frame din nan bai halatta ba indai hoton mutum ne ko hoton dabba mai rai dalili akai shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya sai samu Aisha ta rataye wani kyalle a matsayin labule a dakin ta wanda akwai hotunan satan tsuntsaye da dawaki da sauransu sai annabi ya yaga wannan abu sannan da a inda yake yin sallah kuma aka ja ka sake mannawa yace mata amiqi anni qiramati hada ki cire mun wannan kyallen da kika sadin fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati saboda wannan hotunan suna damina a sallah don haka sai malamai suka ce mannawa a cikin bango bai halatta ba an fahimta amma hoto haka kawai wanda za a dauka wannan ta hakiki ya nuna cewa shi wannan ya halatta daukan hoto ko wanda zaka dauka a bari a cikin kamera ko kananan hotunan da aka aje su wanda ba a girma masu an sa a sama ba haka kuma na mai inuwa wanda yake gunki wanda aka aje ayi statue din mutum wannan dubbe halatta ba wanda yake son karin bayani ya dubi sharhin malam Ibn Uthaymeen na Riyadus Salihin